البيان وجدته بعزيم قدرتك الربانية وأشهد على أكمل نظام بقوة إرادتك وإبداع حكمتك الصمدانية وأشكرك على آلائك ونعمائك التي شملت به الخلائق من البرية. سبحانك قد خلقت أنواع النبات والأشجار والحيوان والغدو والثمار وأصلي وأسلم على النبي الرحمة الذي من لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. أما بعد إخوة iyaye mata 'yan makaranta maza da mata manyan bakin da muka gayyace su wakilin malama Khadija shugabar gwagwarmaya a Express Radio. Duk wanda ya ga wannan guri ne masa sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga babban wakili na albishir ko wanda kowane sati sai ya zo ya ɗauke mu mammi sun ba mu feji guda don yi bayani akan kiwon lafiya. Shi ma muna yi masa fatan alkhairi da wannan ziyara. Yan uwa ga baki daya ina sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda masu jin mu suka san suna, to suna na Nura Salihu Adam, wanda ake wa lakabi da Salihan Nur. Haifaffen karamar hukumar Dalane ne, mazaunin karamar hukumar Gwale a yanzu, koren dutse bayan reka cikin birnin Kano, Najeriya. Wannan abin godiya ne ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya kaddara ya samar da mu a cikin al'ummar da take la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan gata ne na Allah. Allah mun yi godiya da wannan baiwa. Abu na ƙarshe a takaitaccen jawabi da zan yi, 'yan uwana mata, kafin na shiga karatu ina roƙon don girman zatin Allah ku ɗauki hannunku na iyaye masu hankali, ku ɗauki hannunku na waɗanda ake so su zama cikakkun masu ilimi. Duk wacce aka fahimci ba sauraro da ya wurinta ba ya kawo ta nan ba, za mu ba da umarni a yi mata magana ta tashi ta fita. Ina roƙon don zatin Allah a yi kawo, a yi sauraro, a amfani da abin da za a ji shi a wannan gurin. Wannan guri da kuka zo, duk wanda ya zo ne a matsayin ibada, saboda mai cika umarnin Ubangiji ne. To kuma in ya dage zai samu sana'a a cikin ibada.
dalilin da ya sa na faɗa haka